da haka malamai suka ce dole ne mu gane akwai wasu lokuta da rukunai da yanayi da dan adam ya kamata ya kula da su. Al-Imam Ibn Atha yace addu'a tana da rukunai, tana da fukafukai, tana da sabubba, tana da lokuta. Idan mutum ya gane yayi dace da rukunanta to za a datar da shi. Idan ya dace da fukafukanta to addu'a ta za su tashi zuwa sama. In ya dace da lokacinta to zai rabauta. In ya dace da sababinta kuma to zai samu karbuwa. Yace rukunanta ko rukunanta shine hudurul qalbi war ra'afati wal istikanati wal khushu. Mutum ya halarto da zuciyarsa lokacin da yake gaya wa Allah matsalarsa, cewa Allah ne mai biyan bukata kuma ba wanda ya isa ya biya masa bukata in ba Allah ba. Ya halarto da wannan a cikin ran shi, abu na farko kenan. Ya halarto da ransa cewa Allah ne ke biyan bukata, sannan ya dinga jin shi kaskantacce ne a gaban Allah, kuma ya dinga jin yana da khushu'i tsakaninsa da Ubangiji. Fukafukin addu'a da yake tada ita sama shine as-sidqu. Mutum ya zama mai gaskiya cikin addu'a shi, ya fada wa Allah abinda Allah madaukakin sarki yake so, wannan zai taimaka masa. Lokutan takwa da ake karba shine misali lokacin suhur da Allah yake cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, yace wa bil ashari hum yastaghfirun. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, mutanen kirki kadan ne suke kihingida da daddare su bacci. Idan lokacin suhur dare ya raba uku na karshe sukan tahi ne suna istighfari suna gaya wa Allah matsalolinsu. Sabubban takwa ita ce salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga wani yana addu'a bai yi salati gare shi ba, sai ce wannan yayi gaggawa yasa ko muqaddima ka zo ana so kai salati ka sallame ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan kofa ce babba da za ta bude ma ka samu karbuwa a gurin Allah. Ladabi na farko shine mutun ya kirdaji lokutan da shari'a ta amince da su a yi addu'a. A shekara akwai ranar Arfa, a wata akwai watan Ramadan, a sati akwai ranar Juma'an nan, a dare kuma ko yini akwai lokacin tashi da daddare, wannan kamar yadda muka faɗa lokacin ƙarshen dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa Allah yana sauka a cikin ɗaya bisa uku na wannan daren, yana cewa wa yake neman biyan bukata in biya masa, wa yake neman damuwa in yaye masa. Yaqub da ya faɗa wa ƴaƴansa a cikin suratu Yusuf aya ta 98 ko da 9 cewa saufa astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku da sannu zan nema muku gafarar Ubangiji na. Malamai suka ce ya ce zai nema musu ne saboda yana kirdajin sai lokacin da ya dace yayi sannan ya tahi ya addu'a. Amma ba dan haka ba, da atake ma zai yi musu addu'a, amma sai ya ce zan nema muku, zan muku addu'a, ma'ana sai lokaci yayi sai ya tashi. Abu na biyu shine mutum ya kula da lokutan da shari'a ta sa ana ribatar addu'a a cikinsu. Abu Huraira yana cewa inna abwaba sama'i tuftahu inda zahfi sufufi fi sabilillahi ta'ala. Kofofin sama da kuke ganin su idan aka ce an yi sahu ana yaki ana bude su, kuma yakin nan ba sai a garinku ba, ko a wata kasa ne ake, in dai yakin musulunci ne ka ji labari daidai lokacin ka daga hannu kai addu'a. Manzon Allah ya ce lokaci ne na karbar addu'a. Haka lokacin saukar ruwan sama, ruwa yana barkewa ka tashi ka gaya wa Allah matsalarka. Wannan lokacin da ruwa yake sauka lokaci ne na saukar rahama, mala'iku ne suke zuwa da kowanne kwayar ruwa da kaga yana dira kasa, da haka mala'ikun rahama na sauka, kofofin sama an bude su, lokaci ne na karbar addu'a. Kiyasa ya tabbata a ruwaya ingantacciya, idan ruwan sama ya sauka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan fita waje sai ya bude wani bangare na jikinsa sai ruwan ya taba shi, ruwan ya dake shi, sannan sai ya dawo cikin daki.
wata rana sai wata daga cikin matansa ta tambaye me yasa yake haka sai ce innahu hadithu ahadin bi rabbihi wannan ruwan da kuke gani yanzu nan ya bar gurin Allah yanzu nan daga gurin Allah yake zuwa kasa dan haka da dumi da kamshin rahama tattare da shi haka in ya taba jikinka akwai alheri Allahu akbar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaban shiryayyu da sanin makamar aiki mala innahu hadithu ahadin bi rabbihi wannan ruwan da kike gani yanzu nan suka rabu da Allah la ilaha illa Allah Allahu akbar dan haka zan so ya taba ni saboda na san akwai kanshi da dakin dadin rahama a tattare shi to annabi yakan yi addu'a lokacin saukar ruwan sama kuma yakan kwaye rigarsa ruwan sama ya taba shi saboda akwai rahama dan haka lokaci ne na karbar addu'a haka lokacin wato tsayi da sallah daga an tada iqama kafin liman yace Allahu akbar lokaci ne na karbar addu'a Abu Huraira yace fagtani muddu'a fiha wadannan lokuta da na fada muku ribanci yin addu'a a cikin su domin Allah madaukakin sarki zai karba